To ni almajirin ne. Gashi an riga manya-manyan shehunnai sun riga sun yi magana, manya-manyan malumai sun yi magana, manya-manyan 'yan siyasa wanda sun fi ni sanin kan gwamnatin sun yi magana. Dan haka irin wannan waje sai dai da yake Allah dama ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. Kuma Allah ya nuna cewa ba zai dora maka wani nauyi ba sai nauyin sai ya kawo maka wani hanyoyi da zaka iya sauke wannan nauyin. To tunda Allah ya daura min wannan nauyi na zama gwauna, dole ba zan rasa abin cewa ba, amma kuma wurin cewa wannan sai in yi a hankali, saboda manyan malamai suna nan. Kaga shi director na CBN dabaran da ya yi, an ka duba wa'azin shi ya ce kar ba dai ina so in koya muku ba, amma sai dai in ce zan faɗi kaza, ba dai zan ce kaza ba sai dai in faɗi kaza, shi dabaran da ya yi kenan. To ni almajirin shi ne ma tukuna. To saboda haka ni ma sai in bi a hankali, dan haka dole in fara nuna godiya na tukuna ga shi madinatul shek sani hayas yungiri da sauran manya-manyan shugabanni da suka kawo wannan musabaka na musamman zuwa wannan gari, zuwa wannan jiha. Shekaru 15 kenan kamar inda Sheikh ya faɗi aka zo aka yi wannan musabaka a wannan gari. Ina duba wannan list sai naga akwai jihohin da an je so biyu so uku, amma jihar Nasarawa sai wannan karon aka sake zuwa. Shi karatun Qur'ani kamar inda malamai suka riga suka yi jawabi, ka zo ma ka zauna inda ake karatun Qur'ani za ka samu lada. Kuma duk inda Allah ya sa aka kawo karatun Qur'ani, Allah yana zagaye wannan wurin da mala'iku don kare wannan waje. Duk wanda malamai sun riga sun yi jawabi akan haka. Saboda haka alheri ne ya zo mana a lokacin da muke neman zaman lafiya. Don wannan Qur'ani da muka yi jama'a, kamar inda malamai suka faɗi da dama, wannan Qur'ani ne abu da ya zo daga Allah, kuma Allah da kan shi yake nunar mana. Allah ya ce Ar-Rahman. Ar-Rahman. Allama al-Qur'an. Allah san da ya rantsa ya ce shi ne mai rahama, kuma Qur'anin nan daga gare shi yake. Gaba kuma sai ya ce alhamdulillahi allazi anlaka. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah san da ya nuna mana cewa Qur'anin nan shi ya saukar da ita da kanshi, kuma ba wani karkacewa cikinta. Kuma ya saukarwa wane ne? Ya saukarwa Muhammadu dan Abdullahi Nabiyullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan a koyar da mu. Shi yasa duk inda Allah yake nunarwa cewa Qur'anin nan daga wajen shi ne, dole mu yi kokari mu kuma, dan Allah ya riga ya ce zai kare Qur'anin da kanshi, kamar inda malam ya riga ya faɗi. To tunda kuwa haka ne, mu kuma sai mu yi kokari mu san inda za mu yi, kuma ba kawai mu karanta Qur'ani ba, a mu yi amfani da shi. Saboda akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nunar mana cewa akwai lokacin da ilimi zai bata, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, in ba ka nan muna nan, in ba ma nan ƴaƴanmu, in ba ƴaƴanmu akwai jihohi, ta yaya za a yi ilimi ya bata? Saboda sai ya ce ai akwai lokaci da zai zo wanda za a rinka karanta Qur'anin ne kawai, ba za a yi amfani da ita ba. To muddin ba a yi amfani da ita, ilimi ta bata kenan. Saboda haka jama'a, dole mu yi. To malam ya yi magana cewa ya kai shekara 40 yanzu. Shekara 40 yana wannan aiki. Saboda haka yanzu a waƙoƙansu wurare ma da ake ba shi laifi. Saboda haka ina so wannan aiki da malam yake, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Amma ina so in tunashe da malam, Annabi Nuhu sai da ya shekara 990
da 50 yana yi ya ce wa mutane shi alhamdulillahi allazi ya ce wa mutane shi da ya dawo ya zaunar da su ya ce malakul la tajuna lillahi wa qara malakum la tajuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا Sunday nuna yace dan menene jama'a ba za ku zauna lafiya ko da Allah ku dan menene ba za ku yi ba ya musu wa'azi ya nunar musu wannan ya yi shekara 90 ya nunar musu ga wuta ga komi da komi practical da za ku gani ga rana ko kuka gani ga inda yake ga watan nan shedan Allah ne ga wannan shine na Allah ga duk ya nunna musu wannan suka ki sai suka ce da shi qalu ya nuhu ajdal tantana fa aka sarta gidan qalu ya nuhu qad zadal tantana فأكثرت جدالنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين مالا سوكا تشي كي نهو موسو يأيو أتكا نمو دكي كاجا منجا mun ce kaza ka ce kaza kai in kai sadiki ne in gaskiya kake fadi ka kawo kawai azaban yazo yanzu sai ya ce da su ina ai azaba ba daga gare ni yake ba ai ni iyaka na yin wazi azaban daga wurin Allah ne insha kuma sai ya ga dama ba yake sauko ba da azaba to saboda haka jama'a malam karku gaji kaman inda turakin kefi ya fadi Abdullahi da mu ya gaya maka Allah ya taimake ni na yi tafiya da wannan shugaban kasa daga nan har America muna zauna ni da shi ina kallon shi in ka kalli wannan bawan Allah dole ka ji tausayin shi in kana tare da shi dole ka ga gaskiya a fuskan shi ba za ka yi wani magana ba da bawan wannan bawan Allah sai magana na gaskiya menene za a yi dan ci gaban wannan kasa menene za a yi dan kawo gyaran wannan kasa menene za a yi a bar kashe jama'a to saboda haka jama'a a taya mu addu'a malam a taya mu addu'a wannan masifu da Allah yake kawo na wannan kasa Allah ya sauke wannan masifa na kashe kashe da yake kawo wannan kasa a taya mu addu'a abinda za ku yi ta yi kenan malam malam kai ta addu'a kai ta wannan aiki na shekara 40 saura maka shekara 110 kar ka gaji malam sauran malamai ma kar su gaji a tsaya a yi ta wannan aiki saboda dole a yi addu'a wannan kasa tana bukatan addu'a